Ƙungiyar Fulani makiyaya ta miyar ta Allah Kautal Hore ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo Lamido Fulbe tana sanar da 'ya'yanta na jihar Bauchi da ƙasa baki ɗaya cewa sakamakon waɗansu ƙorafe-ƙorafe da ta karɓa daga 'ya'yanta na jihar kan waɗansu munanan ɗabi'u da aika da suka saba wa ƙa'idoji da dokokinta da kuma cin amana tare da nuna halin ko in kula ga harkokin ƙungiya wanda aka gudanar da cikakken bincike da ya tabbatar da sahihancin waɗannan zarge-zarge. Ta kori shugabanta na jihar wato Usaini Buzaye. Ƙungiyar tana sanar da cewa a halin yanzu Usaini Buzaye ba shi da wata mu'amala da ƙungiyar Miyar ta Allah Kautal Hore kuma ƙungiyar bata amince da kowace irin hulɗa ta kusa ko ta nesa da shi ba a kowane mataki. Hakanan kuma ƙungiyar tana isar da rahoto ga hukumomin tsaro na jihar wajen sanya ido akan dukkanin waɗansu ayyuka da kurarren shugaban zai aiwatar domin tabbatar da tsaro da doka. Ƙungiyar tana kuma bayar da haƙuri ga 'ya'yanta na jihar tare da alƙawarta musu cewa nan gaba ba za a sake naɗa musu wani shugaba mai irin waɗannan ɗabi'u ba. A ƙarshe ƙungiyar tana kira ga dukkanin 'ya'yanta da su ci gaba da bayar da cikakken goyon baya ga shugabancin ƙungiyar da kuma sabon shugaban da za a naɗa musu a nan gaba. Sanarwa daga ambasada Tasiu Suleiman babban jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Miyar ta Allah Kautal Hore ta ƙasa. Miyar ta Allah Kautal Hore, dukan makinka yau